Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce wanda take ɗauke da darasi kwarai da gaske. Genghis Khan, shugaban Mughal, a lokacin da ya zo zai mamaye garin Bukhara, garin da al'imamul Bukhari ya fito, mutanen garin suka kare garin da dukkan ƙarfinsu. Yayye ya kasa karɓar garin. Sai ya rubuta leta zuwa mutanen garin. Ya ce, to ina so in sanar da ku cewa duk wanda ya bar ya ajiye makamansa ya shigo layinmu, to ya sani cewa ya tsira, ya shiga hannu amintacce, ba za mu cutar da shi ba. Wannan magana da ya tura, sai mutanen gari suka kasu kashi biyu. Kashi na farko suka ce ba mu yarda da alkawarin waɗannan mutanen ba, don ba su da alkawari, maciya amana ne, saboda haka za mu ci gaba da yaƙi har zuwa mutum na ƙarshe daga cikinmu. Ɓangare na biyu su ne matsorata da maciya amana da sauransu. Su kuma suka ce a'a, tunda har sun ce idan muka bi su ba za su cutar da mu ba, mu mun ajiye makami mun yi saranda. Shikenan Genghis Khan sai ƙara tura leta ta biyu cewa yanzu yana magana da waɗanda suka yi saranda suka bi shi. Ya ce tunda kun zama tare da mu, to muna so ku yaƙi waɗannan wanda suka ƙi su bi mu ɗin. Idan kuka yaƙe su kuka gama da su, in muka zo za mu karɓi garin, za mu ba ku shugabancin garin, ku zama ku ne shugabanni. Genghis Khan da sojojinsa suka zauna a gefe suna kallo. Waɗannan suka afka wanda suka ce ba za su ajiye makami ba. Aka yi ta yaƙi, a ƙarshe waɗanda suka ce ba za su ajiye makamin ba aka yi nasara a kansu, aka karɓi gari. Genghis Khan yana shigo garin Bukhara, waɗannan maciya amanan suna jin daɗi, suna jira a zo a sanar da cewa su ne shugabanni. Genghis Khan sai umarni da cewa a karɓa makamansu gaba ɗaya a yanka su. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce a'a, ai ga alkawarin da kai mana. Genghis Khan da ya kalle shi sai ya ce mutanen da suka ci amanar 'yan uwansu, ta ya za a yi su riƙe amanar mu muna baki a garinsu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hitler, lokacin da aka tambaye shi cewa wani mutum ne mafi kaskanci a idanka, mutumin da kake masa kallon kaskantacce, sai ce mutumin da nake masa kallon kaskantacce shine wanda ya taya ni na mamaye garinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka rayuwa take. Akwai waɗanda suna tsaye, ƙoƙari suke su kare mutuncin ƙasa, su kare mutuncin al'umma. A gefe kuma akwai waɗanda su kuma ƙoƙari suke su ci amanar al'umma, su ci amanar ƙasa, ba don komai ba, saboda suna tunanin idan har aka yi nasara, to su za a ba su sarauta, za a ba su mulki. Balarabe yake cewa man yakhun marra yakhun kulla marra. Duk mutumin da zai ci amanar kaso ɗaya, to duk sanda ya samu dama zai kare ci. Mutumin da bai riƙe amanar 'yan uwansa ba, ta ya za a kai kana baƙo ya riƙe maka amana? Allah maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.